Baba, Baba, kullum ina nuna maka yadda za a yi alhaki a ranar Baba, amma kullum yin da zai ta ganin kana yin abin nan ba daidai ba. Yanzu duk yadda nake nan ban yi daidai ba kenan? Haba Baba, Baba shekaru sun ja a ce har yanzu ko a daular ba ka iya yi Baba. Baba idan tsaroron ka ba ta yi ba, sannan ka ba za ta inganta ruwa ba. Haba Baba, shekaru sun ja, ba za fa ka maimaita shekarunka na baya Baba. Kar ka je Allah ya kama ka da laifin da ba ka da hujja Baba. Baba, a ce alwala ma sai an gwada ma yadda za ka yi Baba. Har kullum muna faɗa a duk inda ka tsinci kanka kana da damar da zaka iya yin taimako. Yanzu shi wannan bawan Allah dattijo ne tun daga ƙuruciyarsa ya zuwa yau bai tsaya ya samu ilimin yanda zai biya bautawa Allah ba. Sai gashi dan cikinsa shi ya zo yake nusasshe da shi ya taimaka yake saita shi yana nuna masa hanyoyin da zai ya inganta ya gyara ibadarsa. Saboda haka kullum ina kira da mu yi taimako. Muna da damar da za mu yi taimako ta kowane bangare. A duk inda ka tsinci kanka a rayuwa za ka iya yin taimako. Taimako wala da lokacinka, wala da iliminka, wala da dukiyarka, wala da jikinka, wala da mu'amalarka, wala da kyan halinka. Wasu za su iya siffantuwa da wannan kaga ka taimaka ka dora su akan hanya. Saboda haka ina kira da mu yi taimako. Ku yi taimako, ka yi taimako, ki yi taimako, su yi taimako, mu haɗu, mu yi taimako, Allah ya taimake mu baki ɗaya.